mu karkare, karban so mu sa a jikinmu. Shi mai adashi burinsa ne kwaranar karba mu kau da kyashi mu ciyar da so mu samu riba ki sanya lashi ni ko gare ni bare ba zan ci alwashi na ja da dukka mai yin zamba akan gini rayuwa ta zamba komai ba su daukar wata na dangana shi dukka gare ki. Taso shigarin masoyi beya nisa na baki so daure gare ni karaki kwafsa na yo iso muje swimming mu zamyin wasa dauki soso practical can muje mu ci gasa kamar ki ko da ce da wasa suki dauke ni ki jani can mu shesheke ayar mu. Jikina na ji shi yau kamar an doka jinin jikina ya haura shinkiyar albarka ko da a rana inda ganki sai in ce san barka karshen batuna zan kai kiro da kice da bai kara sunina ki gaishe da shi ya san albarka mu roki Allah ya ja kwana mu gan zuri'ar mu. Masoya in za su yi kwatance laila ni ba ni sanya aso bare kwani na yi kwalla ba za na juya bare in yi wa kaina illa sanya kaya tafiyar kice nike yin kalla murya mace so na baki zalla san ba kwatance ba mai kama da ke bebi na. Idan ba ke ba mu karkare karban so mu sa a jikinmu.